Zana ba da komai zai ɗauka dan na rayu da ke, tunda zuciya ta dage rayuwa ta dole sai da ke. So ne da ke daga murya zane yau batu, zuciya ta ce take ta neman ɗauki za ta illatu, gashi ba alamar zaki ba ta dama, shi yasa ta himmatu ke ta faman bugu ki mata agaji. Ki ban aron kullun ki koda ɗaya yare, saurara zantuka na kora minti biyu, ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na wuri si zaune, ce tare da zaki kar ki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa na fada kaunar ki, ko ba ki gabana ido na bani daina hankoken fuskar ki, murmushin ki ya kan saka na jini na yi karfi a jikina, gwanuwa na rike ni jani zane biki na san ba za ki cutar da ni ba. Duba ki ganni na birkice, so ne yasa ni na firgice, kika so ni zan yi fice, rashin ki zai saka in zautace, bana ganin akwai wani sharadi da zaki sai sanya san kina aje, dore ki bani kauna. Zambara a yanki ke kaso ni ba jayayya da ke, ko ina zan kai ki ko me kike so zan samar maki, kyakkyawa mai haiba mai kyale kawar zan kula da ke. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku hanta yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Har ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gaba da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za ka kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece!